alale to da kauna bismillah wanda wace ce kai wani suna dan naga baka faɗi ma sunan wacce kai wa waƙan ba gaskiya ne. Shamsu barkanka da shigowa yaushe ka fara waka kuma me ya ja hankalinka ka fara waka? Gaskiya abubuwan da suka sa hankali na suna da dama. A takaice dai shi fara wakan dai ina tunanin na ɗauki kamar shekara 8 zuwa 9 gaskiya ka. Shi kuma abin da ya ja hankali na akan waka na farko dai ni matashi ne kuma na tashi ina bukatar na sami sana'a ta dogaro da kai na farko kenan. Kuma a wannan lokacin na ga ban da wani abu da ni na fara shi misali mutane suke so sama da waka. To dama tun ka san lokacin da muke yara idan ana taso wannan sai ce na son zama likita wannan ce na son zama da dama da wannan kake da shi kana son dama ka zama mawaki ne sai kuma da kai ka nemi aikin yi da babu ne kace to bara ka kama waka. To gaskiya kamar da na faɗa miki buri ne na kowane matashi ya samu madogara. Kuma idan za ka yi sana'a dama kakan tsayawa ka ga misali a mai kafi misali kafa karfi a kai ko kuma menene kake gani idan kai za ka samu abin da kake so. Gaskiya ne. To a wannan lokacin baya da na gama secondary school dina sai na yanke hukuncin gaskiya kawai tun da a lokacin da kai ka dauki shi wannan waka matsayin sana'a ke sana'a gaskiya ne. To na yanzu bara mu duba wannan wakan da kake rubuta wakan da kanka ne ko kuma zaka rubuta ne sai ka zo ka dora murya akai? A'a ni nake rubuta kayana gaskiya. Akwai lokacin da kake rubuta waka da yafi baka wako na waka ne ko baka matsalar rubutawa? Gaskiya ba zan iya tunawa ba gaskiya. A yanzu dai ba zan iya tunawa ba ko da ya faru a baya na manta gaskiya. To akalla na san ka daɗe tun da ka kai shekara 8 kana waƙoƙin da na san kaya waƙoƙi da dama wacce ce bakan dangiyar ka? Gaskiya waƙata dai wadda mutane suka fi so akwai waƙata ta Bankwana. Ji hankalin ka kai wakan Bankwana. Waƙar Bankwana labari ne nawa wanda ya faru da ni. An yi inviting ina program gidan rediyo Kaduna muka haɗu da wata yarinya irin azumdai yanda mawaki ke wannan zai kira ka masoyinka ne to a haka yin ɗauka gaskiya soyayya da take mini ashe abun ba haka bane ya wuce yanda ni nake tunani a cikin zuciyarta. Gaskiya ne.